Allah ya sa ba za mu mutu ba, sai mun yi hankali. Goma, jajaye aka yi ne. Na rantse da sarkin da ya halitta ni ko waya asibiti ake zuwa a sare mutum a karɓi ganarsa. Mu da muka yi, in mun je ba ruwanmu da kayan mutane, kawai taɓa lafiyan nan muke mu baro wajen, iya lafiyar ta kai mu ita muke tattaɓawa. Wallahi Goma da in ya sata, na rantse da sarkin da ya halitta ni so dubun da bata. Gwara a ce yau an waye gari na ɗo kayan wani. Kai jajaye, a yadda kake gani da ka ɗauki kayan wani, gwara ka yi sata. Saboda sata sai ka yi kakumai sai ka yi sama da so dubu ma ba a kama ka ba. Amma kana ɗaukar kayan wani, jajaye to ba za ta iya tashi. Kaji malam na yan mariya haka ya ce, ba tsinan na halitta irin ɓarawo, sata tana da zubar da mutunci, amma an kaɗo kayan wani in ya gani ka ba shi, in bai gani ba kawai. Wai bizu ba sata ba? Kai wallahi duk daga. Asiya shaye-shaye sai. Zai aiki sosai. Ana da macewa ne. Baya gani, ko ɗaya baya gani. Allah ya sa ba za mu mutu ba sai mun yi. Wai wasa ne wannan? To ko babansa ne ya mare sharan ba sai mun ɗanɗana ma kudansa ba. Wallahi ban san sa ba, ban san waye shi ba. Abokina, yana ba suna kallo. Tun a wannan gama na farko ya tabbatar suna kallon ka. Ku danna mana subscribe channel ɗinmu mai suna Autan Jajaye TV. Autan Jajaye TV.